Mujimre da wahalar nan, mujimre da kalubaloli, mujimre da kuncin rayuwa, bayan wahala sai daɗi. Mujimre da wahalar nan, mujimre da kalubaloli, mujimre da kuncin rayuwa, bayan wahala sai daɗi. Sannu da zuwa. Sannu. Yawwa, sannu. Yawwa. Yawwa, sannu. Abba da sani. Yawwa. Baba, me yasa kullum ka kawo mana abinci baka ci ne sai dai mun ta ci? Abba, a matsayina na babanku, ya kamata in kawo abinci cikin gidan nan yadda za ku ci ku koshi, domin in kun ci kun koshi farin ciki na kenan. Gaskiya baban Abba, ni ma na lura 'yan kwanakin nan ba ka son cin abinci, gashi nan sai ramewa kake kamar wanda ba shi da lafiya. Mama Abba kenan. Ai idan kun ci abinci kamar ni ne na ci. Baba, da gaske ne ka ci abinci? Sani Abba da Suleiman, magana Allah tana cewa ba da abinci kaɗai mutum za ya rayu ba, sai tare da magana Allah. Inda sai da magana da take hitowa daga wurin Ubangiji, mu ma sai mu daina cin abinci mu rayu da magana Allah. Abba kenan. Ai ku sai tare da abinci. Kenan mu ba cikakko masu bi ba ne? Ko mu Allah ba ya sa son mu? A'a Abba, kada kai wannan magana. Ka taɓa ji Allah ya ce bai son wani? Allah yana son kowa da kowa, ba iwa ma dai ku yara ƙanana. Ya ce nan wurinku irin ku mulkin Allah yake. Ka ji ko? Na san za ku damu Abba da Suleiman, amma kada ku damu. Allah yana ƙauna kowane mutum, kuma Allah yana son ka yi mashi godiya cikin wadata ko rashin wadata, cikin jin daɗi ko rashin jin daɗi. Allah yana so ka yi mai godiya. Kuna gina? Baban Abba, kana ganin akwai sa rai ga itacen da aka sare shi tun daga tushe? Tabbas, Mama Abba kenan. Akwai sa rai, matsawar akwai sauyoyinsa suna a rayu. Akwai sa rai. Akwai sa rai mana mama, amma in dai sauyoyin shi suna da, amma kayan ya girma akwai wahala. Abba, Suleiman, ina son ƙara jaddada muku cewa ku bi Ubangiji Allah ku da dukan ƙarfinku da dukan zuciyarku. Ku yi abin da Ubangiji Allah yake so, ba abin da mutanen. Mama, har yanzu cin bai nuna ba. Haba su tsaya din nan zo. Har yanzu abincin bai nuna ba. Ya kusa, gashi nan ina ƙoƙarin gamawa. Ya kusa nuna. Ya kusa. Wa alaikum salam. Sannu da zuwa. Yawwa. Sannu da zuwa. Ka dawo? Yawwa. Abba, Suleiman sannun ku da. Lau. Ya gajiya Abba da Suleiman. Tabbas, hakika. Yanzu ne na ƙara gane abubuwa na rayuwar wannan duniya. Ka ce mai gida gari ya yi kyau kenan. Ina gari fa zai yi kyau.
ga rana tsaka, ga almuru ya sawo kai. Na je alkawarin da aka yi mana na fansho, na yi fafutuka, mun yi fafutuka jira, amma abin bai iya samuwa ba. Kuna gani na nan gurin haka na dawo nan ko ta roba ne. Ba da abu kaɗai mutum zai iya sai da magana da take hitowa daga wurin Ubangiji. Dukan al'amura suna aikata alheri da Allah ya muku albarka. Kawo mashi tabarma. Mama ba, Na'am. ina yaran suke? Duk sun tafi talla. To, sun riga sun tafi? Sun tafi. To, madalla. Ni ma dai kokarin da nake zan je domin zancen fansho. To. Idan Allah ya ce da muku komai sai ya tafi. To, za ka je. Allah za mu je mu gani. To, Ubangiji ya shiga gaba. To, amin, Allah ya ba mu nasara. amin. Da ba da sa'a. A shi ma malam Bala kin ga sai mu sallame shi. Ai kuwa to sai ka dawo. To akwai magana. To Allah ya ba da sa'a. To, amin, Allah ya ci da mu. To, amin. Allah ya shiga mana gaba sai ka To dawo. madalla. Madalla. Salamu alaikum. Yes, almasihu. Na ji kamar murya. Salamu alaikum. Malam Bala. Wai, to. Mai gidan na nan? Ke mu. Wa alaikum salam. Malam Bala. Malam Bala. Malam Bala. Amin alaikum salam, ya gajiya. Barka dai. An zo lafiya? Lafiya lau. Ya gajiya? Ya gajiya. Ya iyalin Ya naka? jama'ar. Kai sanu da To ya iyalin Kai ne naka? da sassafen nan? To Malam Ibrahim ne na zo da sahiyan nan. To mun gode Allah. Kuma Malam Ibrahim abin da ke tafe da ni shine kan batun nan. To, malam. To ka sani Malam Ibrahim na yi maka uzuri. Na daga maka kafa. Malam. Na yi maka sassauci akan duk abin da zan iya yi maka. Haka yake. Amma har yanzu kai baka motsi. Haka yake. Ka san yadda sha'anin yake. Magana fansho ne wanda muke ta kokarin mu samu. Mun je amma har yanzu shiru. Amma yau in Allah ya yarda muna sa ran in Allah ya yarda yau za mu same shi. Saboda haka ina son dan Allah a ƙare mu dan uzuri kaɗan. To ka sani dai Malam Ibrahim, ni ma wannan shine uzurina. Ni ma wannan ai shine fansho na. Ba ni da wata hanyar fansho in ba wannan din ba. Hakika. To domin haka ne ina so a bani kuɗin fansho din. Ina roƙonka arziki ka yi min hakuri. Ka ɗan yi min ɗan uzuri. To uzurin da zan yi maka guda ɗaya shine saboda abin nan ya daɗe. Kuma kullum muna maganan nan. Haka yake. Kai kuma kullum sai in ga baka wani motsi. Haka yake. To shi ya sanya yau na ce bari in zo. Uzurin da zan maka gobe idan Allah ya kai mu karhe 1 na rana zan zo. Idan baka bani kuɗi na ba zan hazo da mutane a fita da kayan nan. Kana gani na haka shiru to ni fa zan iya aikatar da abin da na faɗa ba. Uzurin kenan da zan iya maka. To in Allah ya yarda. To na gode. To madalla mu huta lafiya. To sai an jima. Sai na dawo. Sai na dawo. Sai na dawo Allah ya kai mu gobe. Yawwa. Madalla. To malam Bala sai an jima. Ya dan daga mana ba. Ya dan daga mana ba zuwa. Tabbatar mana shi. Allah ya yarda. In Allah ya yarda za a samu. Ai Allah ba zai taba yashe mu ba. To ba abu. Ni a To, Allah shine mai yau. to shi kenan. Kwarai da To sai ka dawo. Menene yanzu za mu ci, menene an jima za mu sha. Gidan da muke za mu Da iko da girma naka ne har abada. Amin. Na kwana baba. Lafiya lawa. Na kwana mama. Lafiya Na lau. kwana. Lafiya lawa. Na kwana. Lafiya lau. To abba. Ina bukatar zan tafi. Domin in je in nemo. Abinda nake so gare ku ku ɗauki juna a ku ɗauki kanku tankar 'yan uwan juna. Kada ku yadda wani abin da zai zo ya raba ku. Babban abin da nake so in nuna muku a nan ku zama masu tsoron Allah. Duk inda kuka shiga za ku shiga da albarka. Muddin kuka zama da tsoron Allah domin magana Allah ta ce tsoron Ubangiji shine farin ilimi.
duk wani ilimi da za ku samu a wannan duniya idan babu tsoron Allah aikin banza ne. Kuna ji na? Kai abba ka ɗauki Suleiman tankar ɗan uwa ne naka sosai na jini, haka kuma kai ma Suleiman ka ɗauke shi tankar ɗan uwanka ne na jini. Kada ku yadda wani ya haɗa wani abu ya haɗa ku yi zaman jituwa tsakanin ku da juna. Allah ya muku albarka. Amin. Sai in ji kamar kada ka tafi saboda maganganun ka suna sa ciki na ma ya cika ban jin yunwa baban abba. To mama abba ai ba yadda za a ya zama mun dole in tafi, ko dan ma in ga na samu kuɗin hayan nan da zan biya malam Bala, saboda ai abubuwan da suke faruwa ba na jin daɗin su. Abinda nake so da ku dai zan tafi sai in Allah ya yi min dawowa. To ubangiji dawo da kai lafiya. To na gode ba. To in ma ka ce za ka bi ni bai zama da damuwa ba, amma baka isa ina saboda baka isa fita ka je ka nemo abinci da gida ba. Wannan aiki na baba ne, don haka ku yi. To sai ka dawo. To ma da dawo. Allah ba da sa'a. to amin. Ina so in faɗi muku wani abu. Ina son ku zama da tsoron Allah. Kuna jina? Ko me za ku yi a rayuwarku ta wannan duniya ku sa Allah a gaba. Domin Allah shi ne baban kowa. Shi kuma zai iya biyan bukatar ku a cikin rayuwar da kuke ciki. Ku yi zama da jimiri. Domin idan mutum ya zama da jimiri duk inda ya nufa Allah yana nan tare da shi. Saboda haka ku zama da jimiri kamar Daniel, ku kuma zama da jimiri kamar Ayuba. Kun san dai labarin Ayuba, abubuwan da ya faru da shi, amma ya jure a ƙarshe me ya ci nasara. To don haka ina da bukatar ku zama da wannan, domin idan kuka zama masu jimiri rayuwar duniyar nan za ku ci nasara da ita, za ku zama masu albarka. Duk inda kuka shiga albarkar nan tana bunku. Ba za ku zama kai ku ne a sama ba a ƙasa ba a kullun yomi. Da fata kun saurare ni kun ji abin da na gaya muku, kuma ina fata ubangiji Allah ya sa muku albarka. Baba, me yasa ba za ka kai mu wurin kakannin ba? Ko noma ne mu rinka koya? Ba ka taɓa kai mu ba. Kuma yana da kyau mu san su kaka. Kun ga hotunan nan? Hotunan mu ne na tun lokacin da muka yi makaranta muka tafi muka bauta ƙasa. Zamanin nan na da ake magana. Su ne suka kasance kun gansu waɗannan hotunan. Lokacin nan da ni da mamaku mun je makaranta. Bayan mun gama makaranta, abba muka dawo, mun je mun yi bautar ƙasa muka dawo. Amma da muka dawo gida sai muka ga tsakanin junanmu ya kamata wani abu ya kasance, muka yi aure. Saboda haka kun ga hotunan mu ma wanda muka rigaya muka ɗauka tun lokacin da muna ƙananan mu, a lokacin da muke a jami'a. Daman baba akwai hoto a nan gidan? Kwarai da gaske akwai su, suna nan mun aje su ne saboda tarihi. Baba, daman kun yi makaranta, to ya aka kuka zama haka? To, ka san yadda al'amarin duniya yake. Kun ga kakanku can? Akwai matsala wadda ta faru, wadda kun ga kakanku can lokacin nan waɗansu ɗan iskar gari suka shigo, suka zo suka dinga harbin mutane. Kuna gani? Ni da mama Allah ne ya yi wanda har ya zamanto
an yi harbin amma mun zo mun samu kanmu kamar mun mafi domin lokacin da na farfado mamar ban yi zaton ma za ta rayu kwarai da gaske an harbe mu amma Allah ya tsare mu ya kuma kawo mu ga cin nasara. Ya jikin naki sannu ga magani na so maki tashi kisa magani tashi kisa sannu ya jikin sannu kin ji sannu ga magani na so maki magani tashi kisa magani na'am ya aka yi kai haba mamara ki daina wannan magana in kin yarda ki daina wannan magana sannu ki daina wannan magana sannu Bishiru ba na so kina magana za ki wahalar da kanki magunguna na so ki wannan magana za ki tashi ki lura mai da yara kin ji za ki tashi ki lura da su Mama ya za ki ma haka dan mai mata sani wata ni na zan gida rayuwa na ina zan gida rayuwa na ki ne ba za ki tashi ki ba za ki tashi ma haka muka yi alƙawari da ke ba lokacin da muka yi aure ba mi alƙawari haka da ke ba gaskiya ki tashi saboda ki na buge mutum a kan hanya ban tsaya ba na kawo mai magani kuma na sai ki ce za ki tafi ba ni na ba za ki tashi mani ba mama ba za ki tashi ba mama ya ba za ki tashi ba mama Maryam ya saki mu haka isa wahala da ka miki magani kuma sai ki mutu mama ne kin ta ki tasi Assalamu alaikum Assalamu alaikum mai gidan nan ku shiga fito mana ka ku fito mana ka kai hakuri ya je ya kawo ba zan ci wani hakuri na ce muku fito musu da kaya a fita musu da kaya ba ni son ganin wani abu a nan tun shekara nawa ke ce ku bani kudin haya na ku bani kudin haya ba gobe a fita mun da kaya a fita mun da kaya babu kai so ba ku fita musu da kaya su suka mu ga su mutu ba ko fita mun da kaya bari zai kawo maku zai je zai kawo maku kudi ku fita musu da kaya su kawo maka yau kulle mu daki na kulle mu daki na kulle mu daki na fita da kaya kulle mu a kulle mu daki na
wahalar duniyar nan ta ishe mu wallahi. Tun yaushe yaya wayya za a yi ni yanzu ma duk tunanin da nake ma hanya koma mata ci abinci yanzu gashi ma wannan dan sana'ar da muke mu samu abincin ma da za a dafa mu samu kuɗin da za mu kai wa mama to yanzu ma an kyazo ma a sabuwa yaya za mu to wa ya sani amma dai ina tunanin ina bibila kai Aisha ma yau ta je ta in dai ta yi ciniki na san ba za a rasa abin da za a ci a gida ba amma da yau da kai muka sai da wannan kula kawai gida ya mu tafi kenan Allah ya sa ta ma yi cinikin ita ma tunda haka rayuwa ta kasance mana to wai ni wai yaya wai ka ma ji wani jita-jita wai na cewa wai admission ya fito na makarantar nan da muka yi abu kai rabu da su wannan zancen ka bar shi yaushe za kai yanzu admission da kake magana na makaranta sai dan wani da wani yanzu kana nufin kenan kawai mu haƙura yanzu wa ya san mu wa muka sani da za mu yi magana admission kai ni wannan zancen na ma bar shi yanzu kwata-kwata yanzu abin da inda wannan sana'a da kake ji da gani in dai na samu na ci na sha a nan wannan sana'a kawai ni ya ishe ni na ma haƙura tun yaushe ni na haƙura da magana admission kenan inda kai ya ka ce to ya kamata kawai sai dai mu haƙura ba Allah ido muna nan ma Allah ya sa mu ya sayar ban ai kaga shi kenan gode wa Allah kaga daga wannan sai mu tafi gida kawai mai ruwa na ji fa ana kiran mai ruwa daga can to bari je kai mai bari je kai ya kike son yi mun haka ne wai kai ya za ka tare mun mai kura ya ba sai wannan kana ina ya ni kamara dan yi kamara ni kamara kai da wahalar nan ta ishe mu ready to